Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici, wanda Allah ta'ala ya kaddara bata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci mara farko da ƙarshe da iyaka su tabbata bisa shugabanmu annabi Muhammadu da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Masu sauraron mu a darasinmu na 4, in ba ku manta ba, muna bayani akan yadda garin Makka ya kafu da kuma tarihin mashair da aikin haji, wanda muka yi magana akan ita kanta Ka'aba. Mun ce waɗannan sha'air ɗin na hajji guda 10 ne. Akwai Ka'aba, akwai hijiru Ismail, akwai maqamu Ibrahim, akwai Zamzam, akwai alhajir aswad, akwai kuma Safa da Marwa, akwai Muna, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai Jamra. Waɗannan su ne muke son mu ji tarihinsu yadda suka kafu da kuma alaƙa kowanne da aikin haji. A darasin da ya gabata na baya mun yi bayani akan ragowan. Yau za mu magana akan ita kanta Ka'aba, kamar da muka ɗauko bayani a wancan lokaci ya ƙure. Ita Ka'aba wato ɗaki ne na Allah, wanda ko mun ji a cikin littafin asiratun nabawiyya fi dau'i al-masadir hal asaliya, wanda fi dau'i masadir hal asaliya na Profesa Mahadi Rizqullahi Ahmad, wanda babban malami ne a jami'ar King Abdulaziz da ke Riyadh a ƙasar Saudiya, wanda ya tattaro bayanai daga kundin tarihi da ƙwararrun masana harkar tarihi irin su Azraqi a cikin akhbaru Makka, irin su Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya, irin su Imam Al-Baihaqi, da kuma cikin Fatahil Bari ma ya tattaro waɗannan bayanai akan cewa yaushe ne aka fara gina ɗakin Allah. Mun ce ya kawo bayanai kusan sau 11 ana gina wannan ɗaki na Allah zuwa yau. Gini na farko shine wanda mala'iku suka fara gina Ka'aba, kamar yadda ya kawo waɗannan ruwayoyi. Sannan na biyu, annabi Adam alayhi salatu wasalam shi ma ya gina Ka'aba. Sannan na uku, wato ɗansa annabi Shis Idris kenan, shi ma ya wato gina Ka'aba. Annabi Shisu kai, shi ma ya gina Ka'aba. Na uku kenan. Na 4, waɗanda suka fara wato shine annabi Ibrahim ɗin alayhi salatu wassalam, shine wanda alkur'ani ya kawo mana wa iziyar fo Ibrahimul qawa'ida min albayt wa Isma'il, wanda shi Ibn Kasir ma yana ga wannan shine farkon ginin Ka'aba, annabi Ibrahim ne ya fara gina ta. Su kuma waɗancan malamai suna cewa a'a, an taɓa gina ta kafin annabi Ibrahim, wani dalili ya sa ta rushe, saboda hadisai da dama da suka zo cewa annabi alayhi salatu wassalam lokacin da ya zo Muzdalifa yake cewa a nan gurin annabi Hudu da annabi Nuhu da annabi suka zo aikin haji suna kan taguwarsu. To kaga kuma waɗannan annaba sun gabaci annabi Ibrahim, saboda haka sai ya zama kenan tunda in sun zo wurin me za su yi, dole akwai ɗakin kenan, ko akwai alama ta inda ɗakin yake. Sannan gurin kuma dama yana nan da darajarsa, Allah ya bashi wannan darajar, ba sai a lokacin da aka gina ɗakin sannan gurin ya daraja ba. Dama Allah ya ba gurin daraja, kuma mala'ika Jibril ya zo ya fitowa da annabi Ibrahim yadda za a gina wannan wato ɗaki, wanda shine gini na 4. Mun ce kabilun da annabi Ibrahim ya tarar a gurin suna yawace da zirga-zirga da kai komo, masu kiwo da sana'a ta farauta, su ne al-Amalik da kuma Jurhum. To waɗannan dukkaninsu sun gaji Maka, sun yi sarautar Maka. A lokacin sarautar Jurhum su ma sun gina Ka'aba, haka a lokacin sarautar Amalik su ma sun gina Ka'aba. Da haka sai zama an samu gini 6 kenan. Daga nan Ka'aba ba a sake mata wani gini ba har sai lokacin da annabi alayhi salatu wasalam yana shekara, ko kuma lokacin Qusay bin Kilab. Mun ce Qusay bin Kilab shi ma ya gina Ka'aba, kuma Qusay bin Kilab shine wanda ya kwato mulki daga hannun Khuza'a, wanda su Khuza'a su ne a cikinsu aka samu ɗan ta'addan nan mai suna Amr bin al-Hayyin al-Khuza'i, wanda ya fara kawo bautar gunki daga yankin Sham, ya ɗauko gumaka ya kawo su Maka, ya fara lalata
da taɓarɓarantar da wato koyarwa annabi Ibrahim da annabi Ismail ta tauhidi, ya zo musu da shirka. Shi ya fara assasa bid'a shirka, saboda mutum ne da yake da kyauta da alheri da taimakon jama'a kuma ya zama lalatacce. So mutane suka kalli kirkinsa, ba su kalli barnar da ya zo da ita ba, sai aka yi ta koyi da shi. Shine annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya gan shi a wuta yana jan kayan cikinsa, saboda shi ya fara assasa bautar gunki, ya fara gurɓata addini a yankin jaziratul arab. Haka shi wannan gini shine na bakwai wanda Qusay bin Kilab yayi. Kuma Qusay mun ce yana da 'ya'ya guda hudu. Akwai Abduddar, akwai Abdul Uzza, akwai Abdul Shams, akwai Abdul Manaf. Duka 'ya'yansa masu abdu ne. Abdul Manaf, Abdul Uzza, Abdul Ka'aba da kuma wato Abdul Uzza da Abdul Manaf da Abdul Shams da kuma wato shine Abduddar. To Abduddar dinnan shine babba. So da haka shugabancin da Qusay yake yi, mutum ne mai alheri, yana yin siƙaya, ma'ana yana shayar da alhazai, yana rifada, yana yin siƙaya, ma'ana yana ba alhazai abinci, yana ba su ruwan sha. Kuma shi yake yin hijaba, wato shi yake kula da ɗakin Allah, makullin shiga da makullin fita da buɗewa mutum shiga da ɗakin Allah, shi yake wannan. Da liwa, ƙulla tuta domin fita yaƙi ko kaza, da kuma shura a darun nadawa. To waɗannan duka shugabancin ɗansa ne Abduddar yake. To bayan rasu Abduddar da 'yan uwan nan nasa da Abdul Manaf da Abdul Uzza da Abduddar da Abdul Shams duk suka rasu, sai 'ya'yansu suka zo suna rigima akan wannan shugabanci na kakansu, akan waye kamata ya jagoranta. Saboda haka shi Hashim da kuma Abdul Shams, shi Abdul Shams ma dan Abdul Manaf ne, ba wancan Abdul Shams dan Qusay ba. Akwai Abdul Shams kuma shi dan Qusay ne. Akwai Naufal, akwai Abdul Shams, akwai Hashim, akwai kuma Mutallib ko Mutallab. Waɗannan su ne 'ya'yan Abdul Manaf. Saboda haka sai ya zamo aka raba wannan shugabanci bayan an kai ruwa rana. Aka zo aka raba shugabanci, aka ba wa Abduddar, su aka ba su shura da liwa, kulla tuta da kuma da hijaba, wato kula da ɗakin Allah, da kuma darun nadawa inda za a dinga shawara. To sai aka ba waɗannan, su kuma waɗannan kai sai aka ba su liwa. Abdul Shams su kuma sai aka ba su ƙiyada, aka ba su shugabanci. Da rifada da siƙaya kuma sai aka ba wa shi Hashim. Sau da haka Hashim da yake mutum ne mai alheri, mai kyauta, nan da na ja mutane suke ƙaunarsa, suke sonsa, ya tafi kasuwanci zuwa yankin Gaza a ƙasar Palestine. A nan Allah ya masa rasuwa. Lokacin kuma ya yi aure a Madina, ya auri wata daga cikin wato ƙabilan Banin Najjar. A nan ne ya auri wato matar da ta haifa masa Shaiba, wato Amur kenan, wanda aka fi sani da Abdul Muttalibi. To wannan shine dai abin da ya taso, sai ya zama ya gina Ka'aba. To daga nan ba a sake gina Ka'aba ba sai lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yana da shekara 35, sai aka yi gobara ko aka yi ruwan cikowa, aka yi ruwa ya yawa, ya zo ya daki jikin katangar Ka'aba, wani bangare ya tsatsage. Da haka sai Qurayshawa suka yi niyan su jaddada gininta. To wani abu ya faru kafin wannan, shine zuwan Abrahata da giwaye da nufin zai rushe Ka'aba. Wannan abu da Allah ta'ala ya gaya mana alqur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan kisa sai ta tsorata Qurayshawa, domin a gabansu aka halakar da waɗancan mutane da suka zo da nufin su rushe Ka'aba. To sai suke ganin kar su zo su ma za su rushe, su ma irin bala'in da ya faɗa Abrahata su ma ya faɗa musu. To amma Allah cikin ikonsa da suka ce ai su sun zo ne da niyyar gyara, ba na niyyar barna ba. Tunda sun zo da niyyar gyara, Allah ba zai tozarta mai son gyara ba. Don haka suka rushe Ka'aba, suka nemi taimako, aka tara kuɗi na halal, aka zo aka gina Ka'aba. Lokacin ne da aka zo rigima akan wa zai ɗora alhajar al-aswad. Annabi alaihi salatu wasalam suka sashe ya musu hukunci. Kisar tana nan da tsawo. To daga nan ba a sake gina Ka'aba ba sai lokacin Abdullahi bin Zubair, lokacin da yake wato mulki a Hijaz. To shi ma ya yi amfani da hadisi na Aisha
wanda take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ce banda mutanen ki sababbin shiga musulunci ne da na rushe ka'aba na sake gina ta akan asasin annabi Ibrahim. Saboda sai Abdullahi bin Zubair ya amfani da wannan yasa aka rushe ka'aba, ya sake mata tsari, ya shigar da wannan hijir ciki, ya kuma yi mata kofofi guda biyu, kofar shiga da kofar fita, kuma ya kasa da kofar yadda kowa zai iya shiga kowa zai iya fita ba sai an sa tsani ba. To bayan lokacinsa kuma sai lokacin Hajjaji bin Yusuf Saqafi da umarnin Abdulmalik bin Marwan al-Umawi, shi ma ya ba shi umarni ya rushe ka'aba ya dawo da ita yadda take da a lokacin Qurayshawa, wanda a lokacin Imam Malik ma akwai cikin sarakunan Abbasiya sun so su rushe ka'aba. Imam Malik ya masa magiya, ina ya haɗa ka da girman Allah ya kai wannan sarki, kada ku dinga rushe ka'aba, kowa ya hau ya rushe, kowa ya hau ya rushe, har a waye gari ka'aba nan ta zama ba ta da haiba, ba ta da kwarjini a zukatan mutane saboda yawan rushe ta ake da gina. Da haka daga nan sai dai a dinga tausi'a na masallaci kamar yadda sahabbai suka yi tausi'a lokacin sayyidina Umar an yi tausi'a, lokacin sayyidina Usman an yi tausi'a. To daga nan dai ba a sake wato taba jikin ka'aba ba sai lokacin Sultan Murad Khan al-Uthmani a shekara ta 1040, lokacin shine wato kuma kamar shekara 400 kenan da biyar da ya wuce. To shine ya sa aka sake jaddada ginin ka'aba. Daga nan ko ba a sake jaddada ginin ka'aba ba sai lokacin wato abin nan lokacin daular Saud, lokacin Fahad, shi ko ba rushe ta yi ba, wato sassaƙe jikinta aka sa mata wannan, aka sake mata wannan, aka yi renovation ɗinta. To wannan shine a takaice ka'aba, wannan ɗaki mai daraja, wannan ɗaki mai girma, wannan ɗaki mai kima, wannan ɗaki da Allah ta'ala ce ta watahhir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud, wanda kuma yake cewa azimfin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. To muna fata Allah ya sa alhazan mu su yi aikin hajji lafiya, su dawo lafiya cikin nasara. Allah sa su yi hajji karɓaɓɓiya. Wassalamu alaikum.